darbi. I'm DJ Abine. Yan mata jani, jani mu je gidan ku gani. Ina gini kina rusa ni, dukkin har gisan tunani. Na miki magana kin kiki amsa me yasa? Me yasa? Na kira numbarki kin kiki dauka me yasa? Me yasa? Na miki text message kin kiki duba me yasa? Me yasa? Kwana biyu naga dukkin canza mun me yasa? Me yasa? Kaya na sa turare mai tsada na fesa. Ina miki magana kina kwarkwasa, in hakura da ke kuma na kasa. Wai me yasa? So ne yasa? Zallan tsananin kauna ta sa ki ce in baki kwai zan baki sa. Sai ga zoban kauna na sa, rana auren mu da ke asa. Jefo miki mashi zan tafe sa, harbin miki bullet zan tare sa. Makiyinki hakika na tsane sa, matayinki barilla ne na so sa. Yan mata fresh kuma ba mu kusa, fuskar ki tsaf babu konsa. Kina bin ID me yasa ne? Kin bi LSD me yasa ne? Kina bin tishin me yasa ne? Abinda suke miki na gaza ne. Yan mata akan ki zan yi sane, zan faskare halikin tukwane. Kina so in rike bindiga, ki rike wannan gaba kin tuna. Na kashe kaina ke ce sila, a rayuwa ta kin zama fitila. A kashe duhu zai zama fitina. Me yasa kike raina ni? Me yasa kike juya ni? Ina gini kina rusa ni. Me yasa kike raina ni? Me yasa kike juya ni? Ina gini kina rusa ni. Me yasa kike raina ni? Kin ce babu kamar ni, kin ga ko aso ko ban da rauni. Rana auren mun kira runi, dan ko me zan sai da tunani. Kin san cikin yanayin mugun tunani, dan yanzu sun fara zama ma hadari. Ina labewa kamar ana hadari. Me yasa suke so su cin mini? Iri na samu ni, iri na sai akan ni. DJ Ivy first din not in any. Dan DJ Ivy wallahi ban da kanni. So rafa nake tai ba wasa, dan ina cinye su waye da lasa. Dan ga kafata sai ku karba addu'a ta Allah sai ku kwasa. Me yasa